kasance ɗan aike ne, ni kaɗai ne ba ni da wani, ko da wa ko dangi na ni. Na zama ɗan tauraro, zuciyata ni ne hero, amma su kira ni da tero, ba sani ba ko da ƙauro, lafiyata ita ce jari. Duniya kuma ba ni da buri, kaf jiki na ba ni da kiri, laya kuma harshe na ni. Rayuwa ce ta riske ni, ilimi san babu gare ni, Muhammadiya ko zamani, tunda babu mai mini nuni. Haka Rabiya mini tsari, duk da zuci kwai wani buri, akan uwa aka yi mini gori, shege kullum su kira ni. Wata rana ina kan hanya, kadara ce te min aya, mutum ne na ganshi a hanya, kwance ba motsi na niyya. Taimakon na da lalura, ni kuma babu dabara, shin wai ta ina zan fara? Dan samal ni na ga ishara, da na duba kuma na hanga, yan fashi ne kuma sun juya, dukiyarsa duk sun kwashe, ni shiru ina ta tunani. Kwatsam naga an sani, ihu jama'a suka bi ni, a gaban sarki suka kai ni, sun hana ni na ba da bayani, su kuma ana su tunani. Ni ne suke zargi da yin kisan kan nan, wayo ni police station suka kai ni, gobe kotu kun ji bayani. Safiya tana wayewa, sai gani a kotu ku ji ni, wayo wayo Allah, jama'a wai ya zani. Daga nan aka yanke hukunci, shekara 6 zan yi a yari, mai sauraro ka biyo ni. Dan Samal an kai ni a kurkuku, ku biyo ku ji ya aka kare, wayo ya muka kare, Dan Samal wai ya muka kare.